daman an ce mutuwar wani tashin wani. Allah ya ji kan dan Amadu. Awo. Wato da ba dan za a ce ne mummunar addu'a ba. Ko da na faɗi cewa duk wanda aka hana jin daɗi a doron duniya to ubangiji Allah ya kashe shi kowaye. Amin. Kuna ji na? Za mu zama da ku na amana a kowane abubuwa nawa nan sa ku a ciki.